Abin mamaki baya ƙarewa a cikin wannan duniya ta maliki yaumiddini. Kakan ji wasu abubuwa tamkar almara ko kuma share layi, amma fa a ƙarshe dole kunnuwanka su aminta kuma zuciyarka ta gasgatar da cewar gaskiya ce aka jiyar da kai. Masu iya magana kan ce uwa mai inganta rayuwa, haka uwa abokiyar rayuwa ce domin ita ake ma laƙabi da mai hana kanta don ɗanta ya samu. Amma fa wata uwa a ƙasar Habasha a lardin Abu Shalabi hallaka nata ɗan ta yi har lahira. Mai kallo ba ma aika ɗan nata barzahun da ta yi bane ba abin girgiza zuciya ba, domin kuwa uwar 'yar shekara 29 kafin ta hallaka nata ɗan shekara 5 sai da ta bi sa da sara da sassaƙa da adda ta yi gunduwa-gunduwa da shi daidai da naman farfesu, sa'annan ta saka shi a tukunya ta zuba kayan yaji da na ɗanɗano ta duƙufa wajen ganin ya yi lagwab daidai taunawar bakinta. Amma fa tana nata Allah na nashi, kwatsam sai ƙanin mahaifin ɗan ya faɗo cikin gidan cikin ziyarar bazata, kuma ya yi kicibis da mummunan gani na jini face-face a gidan, kuma ta haka Allah ya tona asirinta inda ta faɗa komar abokan kowa ɗin ƙasar Habasha. Duk da hana ta tabbatarwa da kotu cewar lallai ita ta aikata zunubin da ake tuhumarta da shi na kashe ɗan nata da neman yin farfesun shi, amma fa ta haƙiƙance kan cewa tana fama da cutar taɓin hankali, zancen da tsohon mijin ɗan da ta hallaka ya musanta. A yanzu dai matar na hannun ƙarƙashin kulawar 'yan sanda, inda kuma suka ce za su miƙa ta zuwa ga likitocin ƙwaƙwalwa don tabbatar da zancenta kafin su ci gaba da bincike.